garkuwa cikin al'umma, mai kwarjini cikin al'umma. Honorable Abubakar Mai Akwala, ga garkuwa cikin al'umma na gaskiya. Ga garkuwa cikin al'umma, ga garkuwa cikin al'umma. Litinin gidauniyar nan ta Mai Akwala Foundation ƙarƙashin kulawar Honorable Abubakar Kabir Mai Akwala ta ƙara yaye ɗalibai mata a unguwar Narkuta sama da 500, tare da wasu matan a unguwar Tudun Fera su ma sama da 300 sana'o'in hannu daban-daban kyauta domin su kasance masu dogaro da kansu a cikin al'umma. Taron na unguwar Narkuta dai ya gudana ne a filin makarantar firamarin Zololo da ke garin na Narkuta. Sannan na Tudun Fera kuwa ya gudana ne akan titin Bauchi, duk a nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, babban birnin jihar Plateau. A cikin jawabin shi, Sarkin Narkuta Injiniya Muhammad Bello ga abin da yake cewa. Mun haɗu ne a nan saboda mu shaida wani aikin alkhairi da shi wannan bawan Allah da yake kusa da ni, Alhaji Abubakar Kabiru Mai Akwala, da ya kawo wannan gari namu, wanda wannan ba shi ne kuma karo na farko da ya zo yake irin wayannan ayyuka na alkhairi a wannan guri da kuma sauran wurare da suke kewaye da mu da cikin garin Jos. A ko'ina muna samun labarai da irin ayyuka da yake yi na alkhairi. Hakika muhimmancin wannan al'amari ne ya sa dukkan irin abubuwan da suke gabanmu muka basu saboda mu zo mu taya wannan farin ciki, kuma mu mika farin cikin mu a madadin al'ummar garin Narkuta baki daya da godiyanmu ga wannan ɗanamu da ya samu kanshi. Allah ya masa wannan baiwa, ya zama kullum tunaninsa yadda zai tallafa wa al'umma ne, musamman iyaye mata, musamman matasa, saboda su samu hanyar da za su dogara da kansu, saboda rayuwa ta yau a samu sauƙi da kuma ci gaba a cikin al'umma. Hakika masu irin wannan aiki a cikin al'umma ba mu rena ba, alhamdulillahi akwai bayan Allah da yawa suna ƙoƙarinsu, to amma mun lura yin hakan yana ƙaranci idan aka yi la'akari da ɗimbin yawa da yawa wannan al'umma, wanda gwamnatoci ma mun lura tun daga gwamnatin tarayya sun fahimci cewa babu yadda za a yi a dogara da aikin gwamnati ko aiki na masana'antu, dole sai dai a bullo da hanyoyi da za su tallafa wa mutane su samu wani jari ko su samu wata sana'a saboda su rike kansu, kar a ci gaba da dogaro da gwamnati, kar a ci gaba da dogaro da aikin albashi, saboda babu isassun guraben aiki a hannun gwamnati da za ta iya ba wa al'umma. Haka zalika babban limamin masallacin Juma'a na marigayiya Maman Batula Sheikh Ahmad Ibrahim Musaddad shi ma ya yaba wa Honorable Abubakar Kabir Mai Akwala. Shi wannan Abubakar Mai Akwala muryarsa jinsa ya fi ganinsa. In kana jirin sunansa sai ka ɗauka ɗan shekara 50 ne ko 60. Sai ko haɗu sai gan shi ƙaramin. To amma Bature ya ce young shall grow. To insha Allah zai zama babban, kuma zai zama ba mai akwala ba, mai sabuwar mota. Izinillahi ta'ala. Sannan shi ma kansilan garin Narkuta Honorable Abubakar Shu'aibu Narkuta cewa yayi samun irin su Honorable Mai Akwala yana da matukar wahala, la'akari da yadda yake taimakon al'umma wajen koyar da mata don rage musu zaman kawai a gidaje cikin al'umma. Da fatan abin da aka koya wa jama'a nan, wannan mata suka koya, Allah isa ya zama tushe ne na arziki gare su gare mu baki daya. Kuma abubuwan da yake sai din nan sai mu ce masa muna murna dan ko babu komai da yake nema na siyasa, hakika kowa ya kalli abin ya san farko akwai ilimi, shine kashin bayan abin yayi sadaqatul jariya, yayi abin da zai tafiya har ila yawmul qiyamah. Wannan babban murnar da ke masa kenan farko. Kuma na biyu, abin da ke son gaya wa taron nan, abin da ya kwai shi ya kaza, abin da ya Abubakar Shu'aibu Narkuta
shi yayi Abubakar Garba Mai Akwala. Wakilin tashar Unity FM Ibrahim Idris Badamasi ya rawaito mana cewa an koyar da matan ne sana'o'in hannu kamar su haɗa man shafawa, sinadarin wanke mota wato kawash, turare, haɗa 'yan kunna da sarƙa da kuma girke-girke kala-kala. Kawo yanzu dai Honorable Abubakar Kabir Mai Akwala ya koyar da mata daga ciki da wajen ƙaramar hukumar Jos ta Arewa sama da 21,000 sana'o'i kyauta, tare da baiwa kowace daga cikinsu takardar shaidar kammala koyar sana'ar hannu. Ga garkuwa cikin al'umma, mai kwarjini cikin al'umma. Honorable Abubakar Mai Akwala.